أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم masu saurari. Za ku saurari wannan kasida ne ta yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da bakin almajirinku Gazali Abubakar Imamu Gandu area Sokoto, Halifan Sharif Rabi'u Usman Babba na jihar Sokoto. Don neman ƙarin bayani sai ka buga nambar waya 081 63 54 58 55. Ai sauraro lafiya masu yama alaihi salam. Abin ƙauna ta annabi ni ban taɓa jin tamkar kawa. Abin ƙaunar mu Muhammadu Allah bai kage kamar ka ba. Bismillahirrahmanirrahim, Allah masanin zuciya, maji roƙon bayi, ilahu ina kuka da idaniya, gabanka na duka rabba shara waye don mai gaskiya. Bukata ta dai annabi ni ban zo ma da wanin ta ba. Bukata ta dai annabi ni ban zo ma da wanin ta ba. Allahu ka yarda kalamun ce ma'aiki da haya sandani, aikin da na ɗauka hidima gunai duk juyin zamani, in samu ya amince ya karɓa sannan ya yi mana lamuni. Ni dai a fage na faɗa ta sa in zanto ba a ture ni ba. Ni dai a fage na faɗa ta sa in zanto ba a ture ni ba. Allahu da tsira aminci gurin rahamar ka mujitta ba. Babban masani sirrinka haskenka wanda ba a yi ta makarsa ba. Dalilin kaunu majinginar kaunu baban Fatima shugaba, ka yi masa tsira sau haka hakka kadarihi ba mu san shi ba. Ka yi masa tsira sau haka hakka kadarihi ba mu san shi ba. Alai da sahabbai zuljalali salatin duk a saka da su, da jikokin Mahamudu 'ya'yan Fatima Zahra baya su, kamar Shehu Tijani da Shehu Jilani kana fari da su, da Maulana Abin da Barham Gausu farin kowa. Da Maulana Abin da Barham Gausu farin kowa. A bayan na yi salati ya fattahu bi jahi Muhammadi, fatahan lana lutufan bina na yi begen babban tanadi, musamman Hamdu Muhammadu hadi mahadiyun murshidi, ahe yasinu mukarramu akaramu manzo almujtaba. Ahe yasinu mukarramu akaramu manzo almujtaba. Salamu alaika majingina mafakar bayi almujtaba. Salamu alaika habibuna mahabubullahi abin yaba. Salamu alaika Muhammadu Rasulu kai Allah ya sa gaba, ya ce kowa ya biyo maka shi an kabe ba wata fargaba. Ya ce kowa ya biyo maka shi an kabe ba wata fargaba. Ina daɗai ma jinjina ya aina lahaƙi daliluna, mahi hadi ya awwalal abidina maduban rabbana. Kai ne farko kai ne tsakiya kai ne ƙarshe mai ko'ina, labbai kama aiki mai duka asalin komai almujtaba. Labbai kama aiki mai duka asalin komai almujtaba. Ya Abdallahi nufin ibada ƙauna gunka a bayyane, ma'aiki mun zo gunka mun durƙusa kai mai tausan muni, ka shaidi muna ƙaunar ka mun ba da komai na magare ka ne, ka yarda da mu ya annabi ba domin halayen mu ba. Ka yarda da mu ya annabi ba domin halayen mu ba.
kuma ka ban tsari kayi mun gatanci ko ina, ni tilas in yo baituka na kauna gunka mujattawa. Ni tilas in yo baituka na kauna gunka mujattawa. Ya manzan Allah ka fi kowa komai sirgi gun Ali, kai Allah ya aje madubi ga duka mai kaifin hankali. Masoya annabi mai shirin koyi da ɗabi'un manzali, fa illam takun shubahallahu fatashabbahi ko ba haka ba. Fa illam takun shubahallahu fatashabbahi ko ba haka ba. Mu zama abota gaskiya, ƙarya mu guje ta fatotali, tana nisantar da mutum daga imani. Mu yi hankali, mu zamto masu amana, masu haƙuri, kar mai fatali. Koyi da ɗabi'un annabi shine ƙaunar almujtaba. Koyi da ɗabi'un annabi shine ƙaunar almujtaba. Ni ban taɓa jin kamar ka ba ko a tarihi ya shugaba, domin manzanni annabawa a halitta su ne gaba. Dukan matsayi da isa gurin Allah sarki ba a kai su ba, annabawan duk daraja ta su wane ne ba a ƙasan kawa. Annabawan duk daraja ta su wane ne ba a ƙasan kawa. Sannan kowanne daga cikinsu Allah ya yi alkawari da shi, ka sani da annabi za ya bayyana naka mukami babu shi. Ka koma matsayin mai taimakon karewa za ka yi gashi, domin matsayi na Muhammadu kowa ba zai riske shi ba. Lallai matsayi na Muhammadu kowa ba zai riske shi ba. Allahu ya ce kun tabbata, suka ce haka ne ya rabbana. Ya ce kowansu ya sanya hannu akan wannan ikhwanuna. Allah ya ce ni kuma ina shaida kan wannan hasbuna. Girma matsayi daraja duka Allah ya baiwa mujattawa. Girma matsayi daraja duka Allah ya baiwa mujattawa. Sannan manzannin kowane mai addinin Islamu ne, abin ɗaya ne kowa kiransa kaɗaitar Allah rabbu ne. Sannan kowansu fa yayi sallah da zakka gashi a bayyane, azumi haka za aikin haji ba wanda guda bai yi shi ba. Azumi haka za aikin haji ba wanda guda bai yi shi ba. Jama'a mu sani annabi Muhammadu limami gun kaunu ne, annabawa dukka da mursalai hasken manzon mu rasulu ne. Mumidduhumu min adama ila ibn maryam, dan shi ya bayyane. Ya ati min ba'di ahmadu shine limami jagaba. Ya ati min ba'di ahmadu shine limami. Sannan matsayinka suna a barzakhu Allah ya tayar da su, da rayayyinsu ya ce ka yi musulmanci ko mu gaida su. Annabi ya gaggaisa da su, daga nan ya yi bankwana da su. Mu gane isa ta Muhammadu ba a samu kamar ta a kauna ba. Mu gane isa ta Muhammadu ba a sami kamar ba. Allah ya baka dukan mukamai Ahmadu baban Zainaba. Tunnan duniya don isar ka agun Allah babban uba, ga alƙur'ani wanda aka ba mu domin kai almujtaba. Kumi na nan a ciki nasa hanyar tsira ba fargaba. Komai na nan a ciki nasa hanyar tsira ba fargaba. A dukkan halittar rabuwa aka ce muna muyi koyi da shi. Wane ne mai kyauta ta aljanna banda mafi kyan dasa shi? Shi ne wannan da Ubangijin talikai ke gaishe da shi, yana haɗa sunanai da nashi a don girman almujtaba. Yana haɗa sunanai da nasa don girman almujtaba. In
da ma'aiki wa da mu yayi wa shaida bainal mala wa an kamati mai da ruhi banda mahaifin kamila wa ya fidda ruwa daga hannuwansa a dan girmansa mu zam kula mu zam ladabi ga Muhammad Allah bai yo tamkar shi mu zam ladabi ga Muhammadu Allah bai yo tamkar shi ne yaje a saman bakwai a dare ɗaya ɗaha mujizzawa ya taka wuta ta sanyaya bai ɗebe takalmansa ba ya gana shi da Ubangiji ba a sa wani ɗan tafinta ba Allah ya ba shi abubuwa bai mance al'ummarsa ba ya mai girma mai afuwa mai rahama babban lazimi ar-ra'ufu rahimun annabi mai sunan Allah rahimi gaishe ka mahaifin Kasimu ya al-Qurashi al-Hashimi mai sunan gaske Muhammadu kai ne mai babban khadimi mai Fatimatu Zahra'u tsoka ta jikin ka abin yabo babarsa Hassan da Husaini taska mai neman rabu domin su Khadijatu sirruhun ya Annabi karba man yabo dan Aishatul Bakariya baiwa a garan Allah zubo Allah don matan Annabi tsarkaka ma abota rabu dan darajar 'ya'yan Annabi ƙara mun hasken yin yabo ba mu albarkar su Abubakar Umar Faruk abin yabo darajar Usman da Haidara sakin Allah da mujizzawa tammat nan ne zan dakata Allahu kai mana lamuni ka yassare mini hanya in ziyarci abin so tintini ka karɓa min addu'a ilahu da dukkan bawa mumini masoyin ɗaha mudassiru Allah amin don shugaba masoyin ɗaha mudassiru Allah amin don shugaba Gazali Abubakari Imamu masoyin baban Fatima Khalifan baban Fatihu mai waƙar nan ta babu tantama Imamu shu'ara islami nan nika yi muku sallama na shiyar Gandu Sokoto nake ba wai aka nan dawowa nan shiyar Gandu Sokoto kake ba wai aka nan dawowa abin kauna ta Annabi ni ban taɓa jin tamkar kawa abin kaunar Muhammadu Allah bai kage kamar kawa abin kauna ta Annabi ni ban taɓa jin tamkar kawa.